da samun taukarki ban samu baka kan ArewaMic, come forward. Idan ka sani yayin ka ba su bar maka abin kunya ba, kamin like duk daga matsotse ka tabarka, sai hakuri ka zama abun tausayi. Ta ya zaka samu daga matsotse ka, Allah ya bar mu da imani da mutunci, kar mu bar yayan mu abun kunya. Dai na raye da na yi comment, wannan shi yake kira dan kuje saman giwa. Muna sai da ta mu idan za ta sai maka location. Kun zama kuya da biri, kai yanzu dan Allah ina zaka kai wannan bari jima bari naka. Haba ka tausaya makanka mana please. Tsotse ka tsof wallahi ka zo na baka ORS, ko ruwan jikin ka zai balance. Fatai gardama duk wanda ya yarda ya min like. Gaskiya tsananta bincike, anya ba tsotse shi kike riba. Girma ya faɗi Allah ya samu yi kyakkyawan sufa, samun tamkar shi ai sairinki masu rabo. Wanda baro ko muku kai ba, amma dai yani girman banza. Ni wallahi na rasa wanne zan yi kuka ko takaici. Real definition of happiness is free. Da gudu na shigo comment section, wai me yasa yan kananun maza suka fi son katuwa mace. Happiness is free, rayuwa sai da nishadi. Muje zuwa baba, ban zanzan da na ce me yi haka ba. Jama'a wayar barhama fahar yangu shiru. Ya sinara mutu wannan mutumin ba zai taba yin kiba ba. Yo ai ba hauka ake ba, ga tinunu ga rashin farin ciki ina. Kowa yana kokarin ya bar mayayansa abinda za su yi alfahari da shi, amma kai kana jawo musu abin fadi. Allah ya kyauta, Allah duk ranti, karka hana mu kudin data. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne, Allah ka tausaya mana, kuma da gaske shauki yake yi. Wannan uban bai kyauta ma yayansa ba wallahi, dan bura uba kawai. Gaskiya a rayuwa mun shiga uku, anya ba mu shiga uku ba kuwa. Ni sai na ga kamar kafadar guda da rabi ce, ni kadai na ga haka. Gefe ya fi gefe tofa, ku kuma jarabawar ku kenan. Allah ka jaraba ce mu ya imanin mu, ka tsare mu da aikata ba daidai ba, da abin da zai ja mana surutu. Ina so na ga ta yadda za a yi kisi da wannan bakin, karki yadda da ya cije ki. Yasin ba da maku kalli video sai kun zo comment section. To idan ka zo please I mean like, tashanye maka fada daya, sawara dayar baba haba baba. Kamanta da su mamam Jamila da Jamila suna TikTok ne. Baka kyauta ma Jamila ba, gaskiya tana neman majina aure. Kar da ka kashe mata kasuwa, ina lillahi man shiga uku. Haka suke tsotse mana ruwan jiki, su zama tuka-tuka, mu kuma mu tsotse.